in yau za ta kashe mutum 10 gobe sai ta ga 20, in jibi ta kashe 20 gata sai ta ga 30. ba daji ba ba karkara ba. To kaga kau a mu talakawa da sauranmu in mun biye ma gwamnati neman kuɗi take yi. Tsakani na ga Allah ba wani abu ba neman kuɗi kawai take yi. In dai don Allah ake yi da wannan abu bai faru. Kuma mu a garman mu na ƙauye babu ruwanmu da siyasa. In dai zama na tsakani ga Allah aka ce ayi, to ayi na tsakani ga Allah, babu ruwanmu da wannan siyasa, ba mu hana ayi ta ba. Wanda ya shiga ya je ya yi siyasa ta abin nan. Amma ba a cewa yanzu mu a Hilani ba mu da sauran daraja a rugage kamar yadda shi hakimi ya faɗi, rugagen da ya ce ya sani sama da shekara 30. Tsakanin shi da Allah yanzu cikin sama da 30 nan a je kaddara a samu ruga sama da 40. Yanzu zai je kirga ruga 10 wurin? To adalci aka yi masu, su ba 'yan ƙasa ba ne? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Sannan duk da Hausawan da ke nan a koro su mana. Akwai inda ba 'yan ta'adda? Tsakiyar dan Musa duk inda kai in katar da gida 4-5 sai katar da na 6 dan ta'adda. Tsakiyar Mataza in katar da gida 4-6-7 sai katar da na 8 dan ta'adda. A hada a koro su mana. Amma mu an nuna mana kabilanci komi ba mu sani ba. To wannan da za a yarda ta wuce. Kawai in dai abu ya faru a tsaya a ja mai layewa ne aka kaza don Allah kada a ƙara. A yi ma wa'annan mutane faɗa kada su ƙara. Kaddara in yaranmu suka kuskure ya samu suka kama wani suka to da shi daji, a nemi shugabanni, a nemi alfarma a maido shi. Idan bangaren kaddara jami'an tsaro suka kuskure su yaranmu suka kama, a nemi shugabanni a yi haƙuri a bado shi. Ko a ƙaramar hukumar nan hata mu duk zaman da muka waje wata 4 akwai mutanen da muka kai kwamfilit an kama mana, amma har yau ko ɗaya ko da can magana. Ko gaskiya mu ga kanun mu gaskiya da irin wannan zama a fara shi a ce bayyin ƙarko barin shi yayi alheri, kowa ya zanna yanda Allah ya yi. Ba dai mai iya hana wani abun da Allah ya ba shi, ko ba gaskiya ba. To ni duk hidimar da za a yi da ni zan iya faɗa ma mutane bakin gaskiya ta, gaskiyar lamari mu za mu tsaya mu ga kanun mu gaskiya. Ku sarakanmu na gargajiya abu ya fi ƙarfin ku yanzu ma kisce yawa a saboda ba ku da fawa a kujerun ku, saboda ba a kallon ku da rahama. To a tsaya a gaya ma jama'a gaskiya. Ina mu talaka za mu kare kanmu. Su dai jami'an tsaron da ake gani suna nan, jami'in tsaro dai yana nan. Yau za a je